ina so ne zan ba mu labarin wasu 'yan kasuwa guda biyu. Dukkan sun gina gida ne kafin su yi aure. Na farko yana samun kuɗi daidai misali kasuwa ta fara ƙarfi sai ya fara gini. Amma gaskiya ginin da ya ɗauko ya fi ƙarfinsa. Abin da nake nufi ya fi ƙarfin abin da yake samu. Saboda haka ribar da yake samu a kasuwa ba za ta gina wannan gidan ba. Sai dai wani lokacin ya ɗauka daga cikin jarinsa ya ɗan ƙara ana gini. Wai Hausawa suka ce zara ba ta barin dami. Da haka sai ya zama jarinsa ya yi ƙasa. Sakamakon haka kasuwa ta durƙushe gashi kuma gida bai kammala ba, ga kuma aure ya zo. Haka nan dai ya aure a gidan haya tare da tunanin canza kasuwa. Shi kuma ɗan kasuwa na biyu yana samun kuɗi amma ya fi na farko samun kuɗi gaskiya. Yana samun kuɗi babu laifi. Shi kuma irin mutanen nan ne masu tunani na ba sa so mutane su gane suna da kuɗi. Sai ka ce idan an gane za a ƙwace musu. Saboda haka ma da ya tashi gini, shi ginin ƙasa ya yi. Ginin ƙasan ma ɗan ƙarami. Aka yi aure aka shiga ciki. To kun san yau da gobe komai yana iya canzawa. Yanzu kasuwarsa ta canza. Baya samun kuɗi irin baya. Amma kuma nauyin da yake kansa ya ƙaru. Ga 'ya'ya ga mata. Saboda haka yana so ya ƙara gini a cikin gidansa. Wato ya ƙara ɗakuna da sauransu don ya samarwa dukkanin iyalansa, amma kuma ba shi da halin haka saboda kasuwarsa ba irin da ba ne, ga kuma nauyi a kansa. Har ila yau ma shi kansa gidan da yake cikin yana fargabar rushewa ko yau ko gobe. Darasin da nake so na ba ma cikin labarai guda biyu shi ne, na farko ɗan kasuwa na farko kuskuren da ya shi ne ya ɗauko abin da ya ƙarfinsa. Mu fahimci ita kasuwa lissafi ce, shi kuma lissafi baya ci baya sha. Yau idan ka samu ribar naira 5, idan ka kashe naira 7, karfa ka manta naira 2 nan ba daga sama suka faɗo ba, daga jarinka suka fito. Don haka jarinka ya ja baya. Idan ka yawaita haka jarinka zai rushe, kasuwarka ta durƙushe. Don haka duk abin da za ka yi, komin yadda kake son abu, ka tabbatar ka yi shi ne gwargwadon yadda kake samu. Idan ba haka ba za ka yi 2-0. Wancan bai samu ba, kasuwanka ba ta zauna ba. Shi ɗan kasuwa na biyu kuskuren da ya shi ne bai yi amfani da dama ba. Ya kamata mu fahimci rayuwarmu ba a hannunmu take ba. Al'amura sukan bijiro kuma canji yakan zo. Wani lokacin canji mai daɗi, wani lokacin ba daɗi. Akwai jarrabawa, wata ran tafi barin ɗin, wata ran kuma aka san haka. Idan ka samu dama kana samun kuɗi ko kana da lokaci, ka yi duk abin da yake da muhimmanci saboda baka san me zai faru gobe ba. Sannan kar ka biya lissafin mutane, ka duba lissafin kanka da kasuwarka. Idan abin da kake bukata kasuwarka za ta iya samar da shi kuma kana bukatar sa ka yi, saboda ba mamaki gobe ba za ka iya yi ba. Idan akwai darasin da ka fahimta ku faɗa mu a comment section.